أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لكم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. العلم وأن الدندلي من البركة نجمية الهداية من يمن يما لمينا لكم يغوى إنا المجري إنا كدم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركم دساكي سادوا أولا يني من البركة واندي داتي أصبر هدو gawatan Sha'ban hijira ta maki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441 ita ce yini kuma da tai daidai 28 ga watan March shekara 2020. Muna kare wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya marasa iyaka, salati da sira da aminci su tabbata bisa ga fiyin halitta tare da iyalansa da sahabbansa da wadanda suka biyo gurabinsu domin tabbatar da gaskiya. Yawa musulmi masu albarka, yau ma kamar kullun ne yanda muka saba haduwa duk sati, muna kara tunasar da juna yanda za mu ingantar da rayuwarmu mu samu dace mu samu kusanta tsakaninmu da Allah a mahanga ta Al-Qur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abinda za mu fadi ta ayoyin Al-Qur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, inda za mu yi kuskure Allah ya fi mana, wanda za mu fadi zaman to daidai Allah ya ba mu ladan shi. Allah ya mana jagoranci wurin karantawa daidai da fassarawa daidai da aikatawa daidai. Yawan musulmi masu albarka, tunasarwa da muke da shi a yau shine abin da yake ya danganci abin da zaman to tashin tashina a yau duniya gabaki daya, ita ce abin da ya danganci corona virus, wannan alluba da yake ta yadu duk duniya. Hankalin musulmi da arna duka ya zamanto a tashe, babu sukuni babu kwanciyar hankali. Wadanda cutan nan ya shafe su musulmi ko arni, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ba su lafiya, Allah ya musu jinya. Musulmai da wannan ciwo ya zamanto sanadiyan ajale su, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya musu jin kai, ya gafarta musu, ya yafe musu, ya sa ya zamanto musu kafara. Wadanda kuma cutan bai same su ba, Allah muna roƙonka Allah ka kare mu ka kara kiyaye mu. Kasace da wannan cuta ya shiga, ya Allah mu roke ka Allah ka saukar da magani ka yi ma wannan kasace jinya. Kasacen da kuma wannan cuta bai shiga ba, ya Allah mu roke ka Allah ka sare wadannan kasace ka ba su kariya ka kiyaye su. Dukkan mu baki daya Allah muke roko ka gafarta mana ka yafe mana, ka bar wannan alluba ya zamanto iska ka tafiyar da shi, ka sa mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan rayuwa namu na duniya. Yan bai Allah, wannan alluba da yake ya yadu a duniya, akwai wasu manya-manyan malamai ne, masana addini, masana Al-Qur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun fito suna karyata wannan alluba, suna ce wannan alluba ba gaskiya bane. Suka ce wannan makirci ne da anka hada saboda a cutar da addini domin a kulle masallaci a hana al'umma sallah. To amma hakikanin gaskiya Allah subhanahu wa ta'ala yana fadi mana cikin Al-Qur'ani, yana cewa wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mutum musulmi kada ka taba kuskura kasaya kana fadi ko kana hukunci ko kana tabbatar abinda baka da ilimin shi, saboda idan kai haka inna sam'a wal basar, lalle majiyanka mana kunnuwanka, wal basar da kuma magananka idanunka kenan, wal fu'ada da zuciyanka, kullu ulaika kana anhu mas'ula, dukka wadanda gabobi duka abin tambaya ne dangane da yanda ka sarrafa su ranar tashi alkiyama.
haka kuma Allah ta'ala ke ce mana ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid babu wani lafazi da zai fito bakin dan adam sawa'un lafazin da yake ya dace ko lafazin da bai dace ba face shi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi tambaya ya yi mishi hukunci akai ranar tashi alkiyama wannan alluba da aka samu su malamai gagga suke karyatawa ba su da ilimi dangane da wannan alluba to ba daidai bane su tashi suna karyatawa in suna bukatar su yi magana dangane da wannan alluba Allah ta'ala yace fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamuna ku tambaye mazuwa ilimi inda ku ba ku sani ba wannan alluba hakikanin gaskiya ya kuma musulmi gaskiya ne alluban nan yana nan to don haka duk musulmi kada ka ce karyata wannan alluba wani imani ne kuma ka nuna damuwanka da cewa an kulle masallatayya shin kada ka kaman kulle masallatayyan nan ba daidai bane imani ne kai abin da kake yin nan wannan ba imani bane alluban yana nan gaskiya ne mu da muke rayu a nan mu ne muke ganin ababen da waɗannan alluba da illa da yake ma mutane muna gida muna gan cikin talabijin yanda yake faruwa da yanda kuma yake kai mutane kiyama yanzu haka akwai wani gari a cikin wannan ƙasa namu na Italy ana kiran garin nan Bergamo yanzu haka a makabartan wannan garin nan ya cika ba wurin binne gawa shi yasa yanzu idan mutum ya mutu kona shi ake yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sakaran jiya motocin sojoji daidai guda goma manyan motoci aka kwashi gawa aka shirya su kamar yadda ka san ake shirya kifi a cikin mota haka aka shirya su daidai guda goma aka yi layi da su za a tafi da su shi dai alhamdulillahi rabbil alamin akwai kungiya na musulmai daga kasan Bergamo waɗanda suka ba da addresses da telephone numbers da komai su suka ce idan mutum ya mutu duk inda mai shi ya mutu to a kira su kar a kona gawan nan sun zo su san yadda za su yi su te su binne wannan gawan nan saboda ko makabarta na musulmi to kaga malaman da ke karyata wannan alluba inda sun ga waɗanga alamu duka da ba za su karyata ba kuma da kamun su fito zo su karyata waɗanga alluba duka da ya kamata su tuntubi waɗanda alluban nan ya shafe su su samu cikakken bayani sa'annan su fito su faɗi abin da ilimin su ya tabbatar musu amma a fito kai tsaye a ce wannan alluba ba gaskiya ba ne kulle masallacin nan ba daidai ba ne to jama'a mu ji tsoron Allah a kan wasu zantuttuka da muke faɗi da abin da ya shafi wannan alluba idan mutum in kana ga cewa kulle masallacin nan kana ganin cewa imani ne to ba imani bane babu wanda ke da imani dai kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam amma mu ji abinda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi akwai hadisi daga Abdullahi da Umar Allah shi kara musu yadda yace annabi sallallahu alaihi wa sallam yace annabin rahma sai da miki Allah su tabbata gare shi yace man akala min hadhihi shajara فلا يقربن مسجدنا وفي لفظ لمسلم فلا ياتين المساجد wannan imam bukhari shine wanda ya rawaito wannan hadisi annabi sallallahu alaihi wa sallam yana ce mana dukkan wanda ya ci wannan itace annabi sallallahu alaihi wa sallam shi ya nuna itacin tafarnuwa yace fala yaqrabanna masjidana kar mai shi ya kusa da masallacinmu idan ka je cikin lafazin da imam muslim ya rawaito shi annabi sallallahu alaihi wasallam yace man akala hadhihi shajara fala ya'tiyanna almasajid dukkan wanda ya ci wannan itace shi annabi sallallahu alaihi wasallam shi nuna tafarnuwa yace dukkan wanda ya ci shi kar mai shi ya zo masallaci jama'a sallan jami'i wajibi ne ga dukkanin bawa mumini kuma da ba bawa ba sallan jama'a jami'i masallaci wajibi ne
To inde tafarnuwa wari shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya ci tafarnuwa kada mai shi ya kusa da masallacin mu ko kuwa kar ya zo masallaci ya zo yayi sallar jami'i jama'a idan muka auna warin tafarnuwa da wannan alluba wanne ne wanda ya zamanto mafi guba mafi wulakantarwa mafi tsanani a cikin rayuwar dan adam ai tafarnuwa warin shi mutum zai ji amma ba wai wani abu ne zai shiga cikin jikin shi ba amma jin warin shi da wanda bai bukata ya ji warin shi ya zamanto cuta ga mai shi shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yace kamar kar mai shi ya shigo masallacin mu domin idan mutum ya ci tafarnuwa akwai wanda shi idan ya ji warin tafarnuwa zai amai akwai wanda idan ya ji warin tafarnuwa juwa ya kama shi a dan ko wanda kuma idan ya ji warin tafarnuwa zuciyar shi na tashi to shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shi yace dukkan wanda ya ci tafarnuwa kara ya zo masallacin mu ko kara ya kusa da masallacin mu tafarnuwa da wannan alluba na corona virus wanne ne wanda ya fi sanani wanda ya fi illa ga jama'a na a nisance shi kowa ya san kaman wannan alluba shi ne mafi sanani sama da tafarnuwa amma mu duba Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya ci tafarnuwa kada ya kusa masallacin mu ko kar ya zo masallaci wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi akwai hadisi na biyu wanda Imam Bukhari da Muslim tare ne suka rawaito shi yace Annabi sallallahu alaihi wa sallam na ce mana man akala thum aw basalan falyatazilna aw qala falyatazil masjidana walyaqud fi baytihi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana ce mana dukkan wanda yake tafannuwa ko me shi yake albasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake falyatazilna me shi ya nisance mu aw qala ko ya ce falyatazil masjidana ya nisanci masallacin mu wal yaqud fi baytihi ya zauna a gidan shi yayi sallah in dai tafannuwa wayin shi ko albasa ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya hana wanda ya ci kar ya shigo masallaci yayi sallar jami'i ya zauna a gida shi kade yayi sallar shi to menene zaka hada wurin zaman gida a rarrabu a yi sallah gida da hukuncin kuma alluba da yake yana yaduwa cikin al'umma kuma ma yana kisa yana halakarwa domin tafarnuwa bai kashe mutum bal ma yana ba mutum lafiya ne amma warin shi ne Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace dukkan wanda ya san ya ci tafarnuwa kada shi mu masallaci ruwan sama idan an fara ruwan sama Annabi Muhammad yana hana sahabbai su zo sallan jami'i yana bar kowa yayi sallah a cikin gidan shi to shin sallar ruwan sama cuta ne amma mu duba Annabi Muhammad yana bari sahabbai kowa yi sallah a gidan shi haka kuma a ka'ida na musulunci idan ana bala'in sanyi shi mutum bai da abin da zai dumama ruwa kuma in ya san yayi arwalla da wannan ruwan sanyin nan ya cutu to musulunci ya ba musulmi dama ya bar wannan ruwan sanyin nan yayi timama in dai ba zai samu abin da zai dumama ruwan da zai arwalla da shi ba musulunci ya sauwake maka kai arwal kai timama kai sallah Allah zai karbi sallarka sa'annan na biyu ran musulmi ko kuwa rai gaba daya Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama rai sosai ya daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama shi shi yasa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adamu alaihi salam yace malaiku su yi mishi sujjada shaitan yake mishi sujjada inda Allah zai tambayi shaitan yace ya iblis ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya me ya hana ka kake yin sujjada na daga abinda ni na halicci da annuna me ya hana ka kaga
rai gaba daya abu ne da yake da muhimmanci kuma Allah ya girma marai shi yasa yake waman qatala nafsan faka annama qatala nasa jami'a waman ahya faka annama ahya nasa jami'a wanda ya kashe rai kwaya daya kamar ya kashe mutane duka ne haka kuma wanda ya kashe rai wanda ya rayar da rai kwaya daya kamar ya rayar da rai duka ne haka kuma cikin rayuka kuma duka babu rai da ke da tsada kamar ran annabawa idan ka fita ran annabawa babu ran da ke da tsada kamar ran iyalan gidan annabawa idan ka fita gidan iyalan annabawa babu rai mai tsada kamar ran sahabban annabawa haka kuma idan ka tafi cikin rai duka gaba daya ba rai mai tsada kamar ran annabi Muhammad idan ka tafi cikin gidan annabawa duka baki daya babu rai mai tsada kamar ran gidan iyalan annabi Muhammad idan ka tafi cikin sahabban annabawa duka baki daya babu rai mai tsada kamar ran sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam haka kuma idan ka tafi cikin rayukan al'ummu gaba daya babu rayuka masu tsada kamar rayukan mu'minin al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ke cewa لزوال الدنيا عند الله لزوال الدنيا أهون عند الله من إراق دم امرئ مسلم دا أشي دنيا دوكا يكون أبن لك تشكي دنيا دوكا يحلك زمن توباب شيني ما في سوكي أورين الله دا أشي كما أنزد جنين باوا ممني سبونا يندا رأي ممني يكي دا جرما يكي دا درجة أورين الله to yanzu tafannuwa annabi sallallahu alaihi wasallam sanadiyan shi ya ce wanda yake kare zo masallaci kuma tafannuwa wanda yake shi kawai yake tare da ware shi kuma tafannuwa bai ka bai sama kowa ciwo bai sama kowa ciwo haka kuma albasa bai sama kowa ciwo balma wanda yake ma lafiya yake kara mishi yana kore mishi cuta ne amma annabi Muhammad ya hana yace wanda yake kare shi go masallaci saboda kare cutar da dan uwayen shi da walin tafannuwa haka kuma yasa annabi sallallahu alaihi wa sallam yana hana sahabbai su zo sallan jami'i idan ana ruwan sama annabi Muhammad yana hana su haka yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra Allah na bukatar mu da sauki cikin addinin musulunci bai so mu da sanantawa to shi aka ce ga alluba ba warin shi ne zaka cutu da shi ba a'a wannan alluba zai kama ka ne kuma idan ya kama ka kuma zai kai ka zuwa ga halaka shi aka ce wannan alluba kuma idan ya samu mutum she me shi yayi sati biyu shi karan kanshi bai sai tare da wannan cuta ba she yayi sati biyu sa'an nan ya san cewa akwai wannan cuta tare da shi shi aka ce a'a ko da gaisawa ne in kai da mai shi zaka iya kamuwa da wannan cuta ko da a ci shawa na mai shi yayi idan ya wunshi ko kuwa idan iskan bakin shi in ka shaka zaka iya kamuwa da wannan cuta idan mai shi in ya zauna guri ma in dai wani abu ta bangare ya wunshi ya taba wurin zaka iya kamuwa da cuta idan mai shi in yayi foshi iskan shi in ya shige ka zaka iya kamuwa da wannan cuta in dai mai shi da wannan cuta shaka ce to don haka an kulle masallatayya don haka an kulle masallatayya to kaga wannan abinda aka yi hukunci ne da yake yayi daidai da musulunci yayi daidai da abinda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana wadanda suka ci tafarnuwa karshe ga masallaci domin idan ba kulle masallatayya ba an samu wanda ke da cutar nan shi karan kanshi bai sai ada cutar ba zai zo ya arwalla ya shiga masallaci yayi mu'amala da mutane ayi sallah tare a kari tare kuma an san cewa masallaci gabaki daya babu wanda yake da wurin da yake na karan kanshi nashi ne kamar liman kawai inda ka sai akai sallah yau gobe idan baka zo da sauri ba wani ya riga ya kashi zai saya to she yau ka saya gobe wani ya zo ya saya mai kuma da wannan cuta watakila cikin zaman shi yayi atishawa watakila cikin zaman shi yayi atishawa ko ku a'a ya gaisa da wani da ka kare sallah ya gaisa da wani shi da wani sun fira ya kamu da cutar to lokacin me kake tsammani al'umma za su kasance da rayuwar su a cikin wannan hali yayi al'umma rayuwar zai tafi shi zaman to cutar nan me
musulmai ne wanda za a yi rashin su da dama a sanadiyar wannan cuta, saboda haduwanmu wurin aure, haduwanmu wurin sallan jami'i, haduwanmu wurin sallan jama'a, haduwanmu wurin suna da sauran mahada da muke yi domin tabbatar da addinin musulunci. Shi aka ce to a'a a janye, ba ce mutane su bar sallah ba, aka ce kowa ya yi sallah a gidanshi. Idan Allah azurta ka da mata da ɗa'a har wa yau za ka iya yin sallan jami'i a gidanka. Wanda kuma shi ko Allah bai azurta shi da mata da ɗa'a ba, lalura ne ya sa ake yin sallah gidaje, aka ce a yi kiran sallah. Idan ladan ya kai wurin hayya ala sala, ce as-salatu fi buyutikum, shi kowa ya san lokacin sallah ya yi, shi a yi sallah gida. To don Allah jama'a, menene aibin wannan al'amari? Imani ne ko dai rashin imani ne sa kai haka? Mutuna fa, Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya cikin Al-Qur'ani, yace wala taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima, yace kada ku kashe kawunanku. Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai jin kai ne daga gare ku. Wani wurin kuma yace wala tulku bi aydikum ila tahluka, yace kar ku zama to sanadiyar waɗanda za ku hallakar da kawunanku. Idan aka ce ga cuta ya faru, shi ka ce kamar a'a kai baka yarda ba, saboda kai baka taba baka ga cutar da ido ba, tsakani da Allah man da kurji wani cuta ne ake ganin shi da ido, wake ganin ciwon ciki da ido, AIDS wake ganin shi da ido, inda Ebola ya zo wake ganin shi da ido, babu wanda ke ganin shi da ido. Shi yasa ba abu ne da yake kana ganin shi da ido ba, to ya kata tunda an ce maka akwai shi kuma gashi yana hallakar da mutane, ya kamata kai kuma kai kokari ka kare kanka, kai iya gurgudunka, shi Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka maka. Amma in kai sakaci ka ce ba gaskiya ba ne, wai saboda sabagen imani, dokan da Allah ya ba masu ilimin shi suka ce ka bi domin ka kare kanka, in ka kiya ka kare wannan doka, wannan cuta ya same ka, idan ka mutu wallahi kai ne ka kashe kanka, kai ne ka kashe kanka. Domin akwai wasu al'amurra da ke faruwa cikin rayuwar mu mutane, wasu suka fahimta cewa idan an ce mutum ya kashe kanshi shine mutumin da ya sha guba ya mutu, ko mutumin da ya tirata ya kanshi, ko mutumin da ya doki wuka ya soki kanshi, ko ya doki bindiga, ko ya doki wani duwar abin da ke iya kisa ya kashe kanshi. Wasu na tsammanin cewa wannan kawai shine idan mutum iya ya kashe kanshi shine ya kashe kanshi, a ba wannan kawai bane. Idan aka ce maka ga alloba kar ka tafi, shi ka ce kai ka imani da Allah ka tafi, ba gaskiya bane, shi ka te shi ka kamu da wannan cuta ka zo ka mutu, wallahi kai ne ka kashe kanka, kai ne ka kashe kanka. Idan za ka shiga mota, shi aka ce mota ya cika, shi ka mai baya ka ce ka ba direba cin hanci, shi aka kara ka kai ko shi yayi overload, shi kuna tafiya sanadiyar overload da an kai, shi mota ya samu matsala, shi aka accident, shi ka mutu, kai ne ka kashe kanka. Ya kamata mu yi ta fahimtar wannan. Ko da ma traffic light ne, kana tafiya da mota, akwai lokacin da ya kunna mota zai wuce, akwai lokacin da ya kunna mutum ya wuce, to she da ya kunna maimakon ka saya, she kai ka wuce, baka saya ba, ka ce ai wannan nasara ne ya aje, ba gaskiya ba shi cikin Alkur'ani, da za ka wuce she wani mota kuma kai da shi kai karo, she haka ne zama to sanadiyar mutuwanka, kai ne ka kashe kanka, kuma she Allah maka tambaya gobe kiyama. Ya kamata mu fahimci haka nan. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo shi, Annabi Muhammad ba masallaci Annabi Muhammad ya fara ginawa ba, Annabi Muhammad ya gina musulmai ne, sa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina masallaci. Domin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da awan shi, yana kiran mutane ne zuwa ga kalmar tauhidi, farkon abin da ya fara yi kenan. Bayan imani ya zauna zuciyarsu, ya samu al'umma da dama wanda suka yi imani da Allah, kuma imanin nan ya bi rassan jikinsu. Sa'annan Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mu Annabi sallallahu alaihi wa sallam sallah, kuma da Allah ya shar'anta mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sallah, Annabi Muhammad bai gina masallaci ba. Shi yasa musulmai mu ne muke da muhimmanci farko, sa'annan masallaci. Idan mu muna nan, idan musulmi yana nan, musulunci na hababbaka, yana bunƙasa, musulmi na nan lafiya lau, to masallaci ma na nan lafiya lau. Amma
idan akwai musulmi, idan akwai masallaci ba musulmi, to masallaci bai zamanto masallaci ba. Masallaci bai zamanto masallaci ba. Annabi Muhammad an shar'anta mishi sallan Juma'a kamun tun Makka, amma Annabi Muhammad ya fara sallan Juma'a ne daga Madina. Shi yasa Annabi Muhammad bai da masallaci Makka, shi Madina. Ya kamata mu san wannan. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, yake ju'ila Allah subhanahu wataala ya sanya muna al-ardi kasa kullaha masjidan, ko inan shi zama to masallaci za mu iya sallah, ba wushi lalle lalle cikin masallaci ba. Allah ya san yanda rayuwarmu ke tafiya da duk abin da zai faru cikin rayuwa, sai Allah ya sauke mana al'amura da dama cikin addinin musulunci. To don haka har idan kun gan ce annoba ya zo an kulle masallaci, wallahi ba aibi bane, kuma ba an hana sallah bane, kuma ba za a iya hana sallah ba. Kuma kai sai haka kawai wani katin arne bai tashiwa saboda sabagin fir'aunanci ya ce kamar go musulmai su kulle masallaci, ba zai taba yi ba cikin ikon Allah. Amma wannan al'amari ne ya faru, kuma mun ga yanda wannan al'amari ba mu musulmai ne kawai aka ce al'amari ya faru daga gare mu, hatta da arnan ma, bal ma ya fi halakar da arnan nan ma fi da mu musulmi. To me yasa Allah ya ce kamar ba za mu yarda ba? Wannan ba imani ba ne, ganganci ne. Wannan ganganci ne, ya kamata mu bi dokan nan saboda mu kiyaye kanmu kamar yanda Allah subhanahu wa ta'ala ke bukatar mu. Kar mu yi ganganci mu ce wai mu mun yarda da kaddara, mun yarda akwai Allah, in Allah ya ce ya kama ka ya kama ka, ka mun ka amince cewa Allah ya ce ya kama ka ya kama ka, ka fara dokan makanka mataki. Idan ka doki makanka mataki iya gwargwado, shi ka sallama sauran nan duka ka ba Allah. Wannan shi ake kira tawakkal. Amma idan ka aka hana ka, kana kaka shiga ka shiga, kar ka fita ka fita, kar ka doki ka doki, wannan ba tawakkali ba ne, tawakkul ne. Kuma duk wanda ya yi tawakkul idan ya mutu kan wannan hanya, Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta shi. Allah ba zai bar shi ba saboda ganganci ya yi makan shi. Ganganci ne ya yi makan shi. To don haka idan an kulle masalatayya, wannan ba shi ne ke nuna cewa musulunci ya kare, ko darajar musulunci ya kare, ko darajar musulmi ya kare ba. A'a, zuwa lokaci ne. Abin da ya kamata musulmi mu duka mu ne shi ne, idan mun tashi mu yi ta'addu'a, muna istighfari, muna salatin annabi, muna roƙon Allah, Allah ya kore mana wannan annoba, Allah ya kabar zaman lafiya. Shi ne abin da muke mu musulmai ya kamata mu yi a wannan lokaci. Allah ya mana kariya, Allah ya rufa mana asiri. To don haka musulunci da musulmi shi ne yake da muhimmanci kamun a yi batun masallaci. Shi yasa idan muka kiya muka ce karya ke yi, muka ce cikin masallaci muna sallah, idan mun kamu da wannan cuta har yin halakar da mu, suwa za su zo su yi sallah cikin masallaci? Lokacin nan gaba aka te ko dai an komo baya. To shi yasa musulunci da musulmi su ne farko kamun masallaci. Idan ga ko musulmi da musulunci, to akwai masallaci. Amma in ba musulmi ba musulunci, to masallaci ma ko da yana sai ma kango ne ke sai ba masallaci ba ne. Ya kamata musulmi ku san waɗannan duka. Shi yasa wannan cuta wallahi gaskiya ne. Kowa ya yi kokari ya kiyaye kanshi, iya gurgudo ya sallama sauran nan ya ba Allah. Wannan shi ne abin da ya kamata dukkanin bawa ya yi, wannan shi ne tawakkali ga Allah. Idan kai iya gurgudunka, idan cutar da iya same ka, to wannan shi a ce dama haka Allah ya kaddara, kullun yusibuna illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. To amma idan baka kare kanka ba, baka kiyaye kanka ba, idan cutar da iya zai same ka, kar ka danganta wannan, ka ce kamar Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar maka. Idan ka danganta wannan, ka yi ma Allah karya, ka yi ma Allah kage. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ce mana, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Babu wani musiba da zai same ku shi da abin da hannayenku ya girbe muku, kuma duk da haka ma Allah yana yafewa zuwa ku saba ba da yawa. Domin inda Allah subhanahu wa ta'ala bai yafewa, to law yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min daba,
inda Allah subhanahu wa ta'ala bai yafewa sashin wasu ta'asa da muke da sambarwa da muke aikatawa da Allah subhanahu wa ta'ala bai bar dabba kwaya daya ko kwaro akan dorin kasa yana rayuwa ba amma Allah yana yafe mana ababa da dama shi yasa wannan wallahi akwai shi gaskiya ne mutum kai imani ranka lafiyarka yana da muhimmanci yana da muhimmanci don haka kar mu ganganci kar mu doki abin nan da wasa mu doke shi da muhimmanci wurin addu'a da wurin kare kawunan mu shi Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu wannan lafiya da Allah subhanahu wataala ya ba mu shi arha wallahi ba karamin arziki bane ba karamin daraja bane ba karamin alfani bane amma baka sani haka shin ka ke ka tambaye wanda ke kwance likita wurin da su barka san kama lalle kai da kake da lafiya koda baka da kokobo wallahi kai ne wanda kake dangata abinda muka fada muka kuskure Allah ya fi mana wanda muka fara zaman to daidai Allah ba mu ladan shi wannan alƙoba Allah murukika Allah ka yayi mana shi Allah ka amshi tuban mu Allah ka yafe mana Allah ka gafarta mana Allah wayanda su gabata lahira Allah ka cika lahirar su Allah sa su huta Allah ka rahamshe su wanda ke cikin ni'ima Allah ka kara musu ni'ima mu kuma da muka rage a duniyar Allah ka kara mana lafiya mu kuma namu yazo Allah ka sa mu cika da imani duniya baki daya ya Allah murukika Allah ka yayi mana wannan alloba ka yayi mana wannan fitina ka yayi mana wannan musiba اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد أكتفي بهذا القدر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته